kuna gyara abubuwan da kuke ganin cewa gwamnatin baya ta lalata da a sai ta al'amura yadda ya kamata. Ya ra'ayin ka yake akan batun dawo da masarautu yadda take a baya lokacin gwamnatin? To gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni dai ba taɓa zama da ni an yi magana ba, amma kuma na san dole za a zo a yi magana a ga menene ya kamata a yi, ta idan za a bullo ya za a yi, haka za a bari, gyara za a yi, sau za a yi, menene za a zo a duba abin da ya kamata a yi, ba shi za a yi ba yawa. Saboda haka akwai abubuwa da yawa, kuma duk wannan abu ne dama tarko ne. Duk abubuwan nan da aka yi babu wani abin da aka yi domin wata kyakkyawan niyya, babu shi. An shigo da shi ne kawai saboda wasu dalilan da kowa daga cikin kuna ya sani, duk mai sauraro kuma yake ya sani. Amma lokacin zaka zo da abubuwa da sharri sai ya zo ya zama alheri, wani lokacin zaka zo da alheri shikenan sai abin ya zo ya zama babu kyau, babu daɗi da sauransu. Saboda haka ni na sani, ni dai ba a zauna da ni an yi wannan magana ba, amma na tabbata nan gaba dole za a zo a ga akwai wani abin da ya kamata a yi ne. Kamar me kenan? Kamar me? A to kai sauro kai kuma ana magana. Akwai batun ƙananan hukumomi, musamman batun ba su yancin gashin kansu. Lokaci yanzu ya riga ya to gargara. Misali, me za ka bayyana al'umma dangane da batun yiwuwar bawa ƙananan hukumomi yancin cin gashin kansu? To mu mun ga abubuwa da yawa shekarun baya can, da ana aika kuɗi state zuwa ƙananan hukumomi, amma sai aka rinka samun manya-manyan matsaloli da chairman da kashiya da treasurer da waye su za su karbi kuɗi su shiga otal. Yawanci duk su raba kuɗaɗen nan, in ka je local government babu wani aiki da ake. Wannan ce ta sa aka canja, aka ce to ai abin da za a yi. Amma kafin lokacin na san akwai lokacin da aka yi tun na cin ko 76 ne, lokacin da aka yi local government reform, an sa kwararan shugabanni a ƙananan hukumomi wanda suka tsaya suka yi abubuwa wanda yake ya dace, amma daga baya abin sai lalace, kawai kashi mu raba ne a local government. To shi ne aka sake ribas, aka dawo ake wannan joint account jack. Yanzu a haka ake. Mu lokacin da muka zo na farko, shekaruna na farko hudu, ran da aka kawo kuɗi ko ran nan kowane kashe gari za a zauna da ni da kwamishina da duka local government 44 ya karanta wannan an bata miliyan kaza, wannan miliyan kaza, wannan miliyan kaza, shi ke na ɗebi kuɗinsu a basu. Duk wannan local government chairman shekara ta hudun nan abinda muka yi kenan. Waɗansu sun yi aiki da yawa lokacin nan, rural electrification, makarantu, dispensary, hanyoyi da wahai duka sun yi local government, sun yi aiki, amma wasu basu yi ba. Saboda haka da na dawo na kira su na ce ku zo mu zauna, duk kudin nan dai namu ne, duk inda zan je in yi aiki a wata local government zan yi, inda a Kano ne. Saboda haka me ya kamata mu yi, muka shawara da su shine na farko muka fito da projects muhimmai, muka ce to kowa ya je 5 km a local government ɗinsa. Kun yadda za ku yi, mu yadda za mu je mu hada, za a yi kaza, za a yi kaza, ga percentage shike na tafi aje a yi. Su je local government inda suke ba da kwangila, su yi process, a yi komai, aje a yi. Ayyuka da yawa da muka yi tare muka yi da su na tabbatar ba su saci wani abu ba, ni ma na tabbatar ban sata ba, domin na sata ba za su kyale nan zauna lafiya ba. Kaga yan ta irin wannan ayyukan wanda ne ba ya kara ba, 5 km an ci wane ne za a yi waye, za a kai ni waye, duk babu abin da ba faɗa an je an faɗa ba. Kudin yan fansho an karɓi biliyan kaza, an yi waye, ba abin da ba a yi ba. A kansa ne ma na je, ban taɓa zuwa EFCC ba sai akan kudin da muka ɗiba ko muka yi agreement, ba ma mu state government ne muka ɗauka ba, abu ne na mutum uku: housing corporation, investment, da kuma su da za su ba da ranci. Kudin mu ne kuma muke basu. Kudin sun yi yawan da yake suka zo suka ce za su bi Lagos, Abuja su yi investment. Na ce ku yi mana anan, ku gina mana gidaje. Suka je suka yi agreement ɗinsu, aka yi komai daga wannan account a ba wannan. Haka aka gina gida, muka ɗabi part of it, yan kuɗi kaɗan ne ma, biliyan ko nawa ne, ko uku ne ko nawa ne na manta. Haka aka ɗauka aka ranta. Muka ce a agreement ɗin muka ce in za mu tafi
in mun sayar da gidaje mu ba ku kuɗi ga riba, in mu sayar ba mu ba ku kuɗi a kan kuɗin da aka gina ginin, banda ma hanyoyi da drainage da sauransu da za mu tafi mu sayar ba muka ɗiba muka ba su. Wannan gwamnatin da ta zo bata ba su kuɗin bansho ɗin ba, wannan ya kamata state government ta bayar. Bayan wannan sai suka zo ce ba za su sayar da wannan gidaje su ba su ba, kuma ba za su taɓa gida ɗaya, har suka tafi ko gida ɗaya ba su gyara ba. Muna godiya kwarai, Excellency.